Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis 15 ga watan Safar Hijira 1440, daidai da 25 ga watan Oktoba miladiya 2018. Za mu ci gaba da sauraron fassarar majmu'u qasaidil maulid, littafin Ahlan bishaharil maulidi. Yau za mu tashi kasida Ahlan bishaharil maulidi na Maulana Musa'ib al-Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, Malam Muhammad Ridwan zai ja mana, Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana baki, Sheikh Sheikh Ibrahim Mansur Imam zai mana fassara. Akramakum Allah, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم رسول الله ليرحم ميجن كي وصلى الله سيرن الله يتبتا على النبي النبي والديك ميجرما قال شيخي شيخنا يا فتا ووسيلتي سالينا إلى ربي إزواء بنجدينا روح موجودي واندشيني رندك موتا جكم موجود الشيخ الهماني شيني شيهي ورزا صدوكي وخريت الأسياء ما دبو أبنت في البركة كمباي والمخلصين إذا ما سترك كي أيكي كعلا من الأنام لك تاركي العارف الكبير عارفي مثلا الله بابا والقوس الشهير قوسي ميتي مقن هلتا واندي كشهرري حامل غاية التربية واللي تقتوت التربية والترقية تتركية بهذه الطريقة واتؤتكم ون الطريقة الأحمدية رسولة أحمدية المحمدية رسولة محمدية الإبراهيمية رسولة إبراهيمية ذات الأسرار الربانية وهيكل الأسرار القدسية والنشيني وسبنجكين أسراري أركاكا دو أول نكتا أنا شو السري بكتبا غني دي دوبا دونك كشي براي شيني ذات ونان أسري أبو إسحاق شيني بابي إسحاق سيدنا شوغبام أستاذنا معلمم إبراهيم بسونا إبراهيم الكودخي السنغالي خديم المصطفى لا يزال يهيم في وشبا إلى مين إيموة في جلال جمال مولاه أتكين جرمان كاوم مجب إن شلا مرنوسا قال يتي نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أصل أصول السيد حبيب المبادل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كم كان خير المرسلين قبل الوجود الأول ولم يكن من جندل لعزل المؤسل لا إله إلا الله خير القلب في خلقه والخلق سوى إله الأكيم من مالك أو مرسل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فشانه شان عجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب لا إله إلا الله لولا الحبيب المرتضى
اهلا شيخ رضي الله تعالى وارضاه عن النبي امين يشي اهلا منا لالي منا مرابا منا بركه دزوا بشهر المولد دزوا ونن وتا نايور النبي الرحمه ربنا يسلم وتا ربيع الاول بمولد خير الخلق تم لنا الفرح ولله وصدر المؤمنين بهم شرح ويا هادي الأشياء فهدوا بمديه فقد فاز من في العالمين لهم تدع وحدث بما في المولد النبوي قد روته أناس به عندهم مرع يتشيني ذكرنا والنوتة نربي الأول ينا تناتر دمو بالمهتدي واتود أسل أمو أسل الرسول وقاموا بكوي shine asalin wato iyayenmu da kakanninmu as-sayyidi wanda yake shine shugaba habibina hadima soyayyenmu al-mubajjali wanda yake abin girmamawa alkana khayran mursalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance khayran mursalin shine biyayyen manzanni 313 qabla wujudi al-awwali wato annabawa sun fukuwa duk halittar Allah ko mala'iku ba su kai annabawa su 120,000 sannan manzanni sun fa annabawa su ko su 300,000 sannan Allah ya zabi ulul azmi a cikin manzanni su biyar sannan a cikin biyar din nan annabi Nuhu annabi Ibrahim annabi Musa annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya zabi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya khaira mursalin yayyan manzanni qabla wujudil awwali Allah ya zabe shi ne tun gabanin samuwar ubanmu na farko walam yakun wato tun gabanin samuwa ta farko walam yakun a lokacin ba a samu min jaddali wato ba a samu yumbin da aka yi halitta ba li aslina wato ga wanda yake shine tushen المؤصل ابو اصلن تروا اغريم شيني ادم عليه السلام a lokacin ba kasa ba ruwa ba kwaba ba balle a gina jikin adam ya zama kamar tukunya sannan aka sa mai rai ya zama mutum to a wannan lokacin da aka zabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lan yakun min janjali ba samar da yumbu ba wanda aka kwaba da asina aka halci ubanmu almuassali wanda shine abun asalan tawa gareyin lam yadri khayran khalqi babu wanda ya san haƙiƙanin biyayyen halitta fi khalqihi a cikin kyawun halittarsa wal khulqi da kuma kyawun ɗabi'arsa min malaikin daga mala'ika muqarrabi aw mursalin ko kuma wani manzo wanda yake abun aikowa siwal ilahi la haqqi idan ka cire ubangijinsa na gaskiya wanda ya saukar masa da wa'innaka la'ala khulqin azim to babu wani mala'ika muqarrabi ko wani annabi mursali ko wani wali kudubi wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li waqtun ma Allah la yasawni malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal ina da wani lokaci tsakanina da Allah babu wani mala'ika muqarrabi ko wani annabi mursali da ya isa ya kusance ni har ya fahimce ni balle ya sani a wannan matsayina a wani wuri yana cewa la ya'rifuni haqiqatan ghayra rabbi babu wanda ya sanni a haqiqa sai ubangiji saboda haka lam yadri khayra al-khalqi siwa al-ilahi al-haqqi ba wanda ya san haqiqan yayyan halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ka cire ubangijin halitta tabaraka wa ta'ala fa sha'anuhu shine farkon halitta shine farkon wanda Allah ta'ala ya samar ya samar da shi kafin baban mu Adamu alayhi salam shi Adamu shine farkon mutane manzo Allah kuma shine farkon halitta baki daya halitta duka mutane ne Adamu ya riga alayhi salam shi kuma manzo Allah har alqalami allu kursi al'arshi da mala'iku duka annabi ya riga su sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara bauta wa Allah na'am fa sha'anuhu wato kamar an tambaye shi hu aka ce masa me yasa babu wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
sai dai ubangijinsa alhali kuma mutum ne gashi kuma ya zo ya zauna da mutane kuma mutane ne suka haife shi sannan ya haihu shi ma kuma ya rasu amma a ce ba a san shi ba sai ce gaskiya ne mutum ne amma ba dai mutum ne amma ba kamar mutane muhammadun bashar wa laysa kal bashari sai ce fashanuhu ka ga sha'aninsa sha'anan ajibu wato sha'ani ne mai ban mamaki wa ramzuhu isharasta ko kuma isharar samuwarsa ramzul habib ai ishara ce ta samuwar masoyinsa ramzul habibi nuni ne na masoyi lil habibi zuwa ga masoyinsa lil urfi a cikin al'ada ta masu hankali wato arfake duk wanda ba arfi ba mai hankali ba ajibu mai hankali ya gane ba ko wani kici ba wanene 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 mai hankali ya gane to arfi saboda fil urfi a cikin al'ada ta masu hankali wato arfai gairu mushkili wannan ba wani matsala a ciki ba wani rikici in ka ga mutum bai gane wannan bayanin ba to wawa ne eh wawa ne shi ko wawa ba ta za ka ganar da shi amma mai hankali arfi da ka faɗa ramzul habibi lil habibi zai gane karatu saboda me ubangiji ya faɗi a ne isharori ne a Qur'ani قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني غيا مس إن كنتم كنا سان الله تكبين سنينا تشوا قل أطيعوا الله ورسوله غيا مس كبا الله ده منزلسا سنينا تشي مس وما لا ميت إذا ميت باكين كاين جيفا بلو كشين دا كاين جيفا ولكن الله رما سيدي تشوا الله ني يي جيفا sannan ya ce masa innal ladina yubai'unaka innama yubai'una Allah kadai dai cewa waɗanda suka yi caffa gare ka Allah suka yi wa caffa Allah ya gaisa da su Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim hannun Allah ne akan hannunsu ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu ramzul habibi lil habibi bil urfi gairi mushkili amma akwai mushkili da yawa wanda shi kansa to daga ga ya tsaya na rikici a nan sunansa ba mushkili kada ba ko wani mana cikin mutane zaka ga wannan mushkili ne ai mushkili ke to mushkili ke to walaka ubangiji tabaraka taala yayi nuni da wasu ayoyi zuwa ga masoyinsa na'am Ya lal imami ya wannan annabi wanda yake shugaba jagora al-mu'tala abin daukakawa mata ajaba ka tuna lokacin da ya ba wa Allah amsa bibala da bali lawla ya ci alastu bi rabbikum yace bali lawla hai da ba dan manzon Allah ba da ma mushkila wallahi da mun tawama cikin matsala da ce ba an taba cikin ku da mu mushkila wallahi da mun dawo a cikin matsala ba wanda ya san wannan amsa ba zai ba shi kada ya san ta sai ya amsa kawai li uzmi ma kad yanjali saboda girman abin da hakika shine wanda yayi Allah ya ce alastu bi rabbikum ya ce masa bali ya yayi mana matsala laula al habibu da ba dan wannan wato babban masoyi namu ba al-murtada wanda yake abin zabi mani la maza da ba a samu abin da yake ba murtada za a zabu bawa da shi idan ya aikata wadinuhu kaga addinin sa da musulunci Allah murtada ilahu ubangijinsa irtaba allazi ilahu murtaba shine wanda ubangijin sa ya zaba fil azali a cikin azal inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaki ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu duk wanda ya kwadayin zuwa wa Allah da wani addini ba musulunci ba to ba za a karba masa ba kuma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan shine wadinu wallazirta ba ilahuhu fil azali agai ko waraditu lakum alislam adina annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon bawon Allah har Allah yana ga masa
yana cewa qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin ga ya musu inde ubangiji yana da da to ni ya kamata in saki ko kuma ni ya kamata in zama danta domin ko ni ne farkon wanda ya fara bauta Allah hadisi yana cewa inni indallahi la khatimun nabiyina wa inna adama la munjadam bi dinati kusani ni dinnan auren Allah ni ne cikamakin annabawa a lokacin Adamu wallahi yana tsakanin ruwa da ƙasa wato yana cikin yunku a wajen waya wa Adamu bainar ruhi wal jasadi wa Adamu bainar ruhi wal jasadi so daga karanta irin wannan abubuwa a wurin maulidi abu ne mai kyau maulidi hukunci uku ne a kansa kamar yadda ka sani akwai mu'minai akwai musulmai akwai munafikai maulidi a wurin mu'minai sunnatun wajibatun ne sunna ce wajiba yin maulidi a wurin mu'minai a wurin musulmai yin maulidi bid'atun ne hasanatun bid'a ce kyakkyawa yin maulidi a wurin munafikai bid'atun sayyi'atun bid'a ce mummuna amma hadari ne fadin wannan me dalili ran da aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallam mala'iku baki dai sun cika da murna amma shedan yana cikin bakin ciki sai da ihu shedan su uku ya taba yin ihu saura dai ya rage masa ran da aka kore shi daga aljanna yayi kara sannan ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi ihu yayi kara sannan ran da aka saukar da Fatiha shi ma yayi ihu yayi kara sannan ranin tashin alkiyama zai kara to kaga an haifi annabi shedan yayi ihu saboda bakin ciki bai kamata a matsayin ka nan musulmi a ce ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka nuna bakin ciki ba bai kamata ko baka maulidi ka saki ranka ka saki ranka kar kai bakin ciki saboda kar a hada ka da wadancan ulaika hisbu shaytani kar kai haka Allah ya kiyaye ahlan bihi muna lali muna yin farin ciki bihi da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam izu humila a lokacin da aka dauki cikin sa ahlan muna lali muna maraba da shi izna zala a lokacin da ya sauka a wannan duniya mufakhaman ya sauka abin girmamawa mudajjala abin daukakawa alfaka hadika manzo Allah ya zarci kullar rusuli dukkan manzannin Allah baki daya fadan nabi'i nabi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanu bi ilmin wala karami a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farin ciki lokacin da aka dauki cikin sa sai da amina Allah ya kara mata yadda ta fada da bakinta tace ma sha'urtu bi anni hamantu bi ni kaina ban ji alamar na dauki cikin sa ba wala wajadtu lahu hukman wala wahman kama tajidun nisabu ban ji nauyi ba ban ji wani laulayi ba kamar yadda mata suke samun laulayi idan sun dauki ciki illa anni ankartu haidi abin da yasa na gani ina da ciki naga ban ga al'ada ta ba kawai wa atani aji sai wani mai zuwa izo mini bainan na'imat wani ya kazanati a tsakanin bacci da farki fa kala sai ya ce da ni hal sha'urti bi annaka hamalti bi sayyid al-anan shin kokin sanjin dauke ciki da shugaban talibai summa am halani sai ya tafi rabu da ni hatta idza dalat wiladati atani har lokacin da haihuwa ta kusanto sai kara dawowa bagala sai ya ce da ni kuri ki ce da shi u'izuhum bil waidi min sharri kulli hafidi kije ina nema tsari da ubangiji makadaici daga sharrin duk wani mai hasala summa sanni muhammadan sannan idan kina yi shi ki sa masuna muhammad idan kina yi shi ki sa masuna muhammad ولد الهدى فالكائنات ضياؤه وفم الزمان تبسمه
wasanaru saboda haka muna farin ciki lokacin da aka dauki cikin sa sannan muna farin ciki kuma lokacin da aka haife shi alhamdulillah amina Allah ya kara mata yadda tana cewa lamma wa ba'tu waladi muhammadan sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da na haifi dana abin yabo sama da kasa wa ba'tuhu na haife shi ni maqbulan madhulan masruran mutayyiban maqtunan sa'idan lillahi azza wa jalla rafi'an yadayhi ila as-sama'i wa wajhuhu yastawdura cina ai gudana ne har da kwalliya idan sa sallallahu alaihi wasallam an shafe shi da mai sallallahu alaihi wasallam an yanke marciwi sallallahu alaihi wasallam an shafe shi da turare sallallahu alaihi wasallam an mai shayi sallallahu alaihi wasallam sannan ba shugowa duniya yayin yana kuka ba sujada yi wa Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka dan yatsan sa zuwa sama fuskar ta tana aman harki sallallahu alaihi wasallam wani jikin nan sama to daga nan sai aka kira ni jin mahaifiyar manzo Allah tace aka kira ni daga sama aka ce da ni ya aminatu lakil bushra fa hadha jaddul hasanain wa abu zahra rufi'a lahu bil malakut qadran wa dhikra wa ju'ila liman bayadi mawlidihi hijaban minan nar wa sitra wa kullu man salla alayhi مرة يجادي يا ربنا بها عشرة صلى الله عليه وسلم يا جي سيدة أمينة البشر تاتبت أغريك والنشيني كاكن حسن دا حسين عليهم السلام كما أبن فاطمة الزهراء عليها السلام أن دوكك درجة دا عمبتا تأشكم ملكوت الأعلى صلى الله عليه وسلم سنن Allah ta'ala ya saka hijabi shamaki daga barin shiga wuta ya bada rubun asiri ga duk wanda ya farin ciki da haihuwar shi sallallahu alaihi wasallam sannan duk wanda ya mar salati kwaya daya ubangiji zai saka masa da lada goma Allah ubangiji zai saka masa da salati goma sallallahu alaihi wasallam wannan shine abinda sai da Amina ta faɗa lokacin da taibish to mu ma muna farin ciki bihi iz humila muna farin ciki bihi iz nazara to ahlan bihi muna lali muna farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iz ursila a lokacin da aka aiko shi wa isra muna farin ciki da shi muna lali a lokacin da aka yi isra'i da shi daga مسجد الحرام zuwa مسجد الاقصى ونزل منا فرن ciki da shi lokacin da isakko daga miraji wanala zikran ya samu ambato munzala abin saukarwa wato alqur'ani walaysa bil mubaddali shi wannan alqur'ani ba zai taba zaman tuwa ba abin canzawa wato da maganganu irin da mutane ba zai yi wasa maganar wani a ciki ba inna nanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wato muna farin ciki lokacin da aka aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aika shi yana dan shekara 40 ya zauna a Makka shekara 13 sannan aka yi isra'i da shi yana dan shekara wato 52 wannan isra'i an yi shi ne daren litini 27 ga watan Rajab ya faru ne daga ɗakin Sayyida Ummu Hani daga haramin Makka zuwa masallacin Qudus wajin tabaraka ta'ala yana fadi subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir wato wannan tafiya daga Makka zuwa Qudus tafiya ce mai tsawo wanda ta fi tafiyar tsawon wata guda nisanta ya fi tafiyar tsawon wata guda
amma abun mamaki manzo Allah a dare dai ya tafi ya dawo sallallahu alaihi wasallam madaran ma bai kare ba kuma wurin da yake kwance ya dawo wudumin jikinsa bai huce ba sallallahu alaihi wasallam kuma tafiya ce ta dubunnan shekaru dan daga Makka zuwa Qudus tafiyar wata guda ne daga wannan duniyar zuwa sama ta daya tafiyar shekara 500 ne daga sama ta daya zuwa ta 2500 daga ta 2 zuwa ta 3500 ta 4 zuwa ta 5500 ta 5 zuwa ta 6500 ta 6 zuwa ta 7500 amma manzo Allah ya ji ya dawo wurin da ya tashi ba dumin jikinsa bai huce ba dan ne an zo masa da baraka tafiyar farko daga harami zuwa Qudus ya hau kan baraka shi ko barakan yana yin tafiyar mil 186 da mai 84 cikin kiftar ido yana tafiyar shi baraka ne yana yin tafiyar mil 186 da mai 84 a cikin sakan guda har suka kai masallacin Qudus manzo Allah ya ga annabawa wani yana tsaye na sallah wani yayi ruku'u wani yayi sujjada bayan kowa ya kare sai aka kira sallah sai aka ce manzo Allah ya musu sallah manzo Allah ya ce da na gada dai ina kiran sallah sai ina kallo da an kare wai dai sallah ko babana ne Ibrahim zai yi ko ku Isa Musa kalimullahi ko ku Isa ruhullahi kawai sai naga Jibril ya kama ni wanda ce lafiya yace a kai ne diba wannan sallar da zaka yi musu sunan ta salatus tiyadati sallar shugabanci sallallahu alaihi wa sallam wa sallatikal arsalu wa kullu khadimun min al-hadratil aliya atahu alahu yayi sallah ya zama imamin manzanni dukkan su sun zama hadiman sa kowa jira yake a gama sallar ya juya bai takalli tun daga halar Allah wato yabo madaukaki ya zo masa to daga nan sai aka yi bankwana da su aka wuce miraji to baraka ba za ta yi wannan tafiyar ba sai ya hau miraji kuma sauran sai ya bina baraka daga nan aka je wurin da mirajin ba zai iya ba ya hau kan fikin malaika Jibrilu ya cilla da shi shi ko Jibrilu yana yin tafiyar miliyan 1,200 a cikin kiftar ido yana yin tafiyar miliyan 1,200 a cikin sakan guda Jibril ba ka je Sidratul Muntaha sai ya ce wa mamin na illa lahu maqamun ma'lum daga nan fa ba zan iya ba saboda ga in na ƙara taku guda zan kore kamar yadda gashi ke kore a wuta sai manzo Allah ya murmushi ya tamshi kare shi ne zaka da shi yana cewa wasa ya shukul hujba dole muzalimi wala khadi illa tasanna lahu litu da na bata galla dole kaibin fa innahu takaza an hadai kan jabarutu saboda ni fasirrun sarali sirri bisirri wadahu ما تم الا الحق والسر لا هوت دليل كده ما دام الله سبحانه ما من عباره شيء ده شيء تبيرتا اسرائيل ده سكو وانت ده غيراجي ده داو وانت ده سلولي بيار ده زوا من ده يي ده القران ده با يجي جويا شيء مو من عباره شيء ده نعم أهلاً به منا لا ليدشي منا مرا بدشي إينا تلا ألوك شنديزو هنا كرن تامنا سبع المثاني واتوفاتي هذا الكتاب مزبلا بقوي أبو بيان تاوى شيني سبع المثاني بقوي أبو بيان تاوى مزجلا أبو الربو تاوى ونوره أجمع زمان الله صلى الله عليه وسلم تأسلا يا زمان تو تأسلا واتو ya samu asali min majdihi wato daga girman sa al-mu'attali wanda yake wato a abin cancantarwa da asali shine al-mu'attali
abin cancantarwa da asali ko kace ma'abucin asali mu'assali ma'abucin asali min majdihi daga girman sa al-mu'assali wanda yake ma'abucin asali wato daga Allah shi haskenta daga Allah wa nuru hasken manzo Allah ta'ala ya samu asali ne min majdihi daga girman sa al-mu'assali ma'abucin asali daga Allah an gane ko shine ma'ana Allah ya zo yana karanta fatihatul kitab wannan fatihatul kitab dinnan shine sab'al masail ubangiji yana fadi wa laqad atainaka sab'an min al-masail hakika mu ne muka baka bakwai abun biyantawa ai mun girmama ka da karamomi guda bakwai fatiha kowace aya daya tana da dauke da asiri guda daya wato ma'anan mun girmama ka da karamomi guda bakwai shine mun baka shari'a da annabta da rahama da ceto da walitta da girmamawa da nasuwa in aka tambaye ka bakwai abun biyantawa sai ka ce al-huda wan nubuwatu war rahmatu wash shafa'atu wal wilayatu wat ta'zimu wat sakinatu fatiha duk wanda ya karanta fatiha to waɗannan abubuwa guda bakwai za su je su rabu a kofofin jahannama guda bakwai jahannama tana da kofofi ne guda bakwai laha sab'atu abwabi li kulli babin minhum jam'un maqsum to idan ka karanta fatiha kowace aya sai ta je ta tushe maka kofa ɗaya na jahannama saboda haka shine sab'al masail na'am ahalan muna lali muna maraba bimihrabil wujud kali imamin masallacin talikai ahalan bihi muna maraba da shi ainul wujud wato ainul shuhud a matsayin sa na wanda shi ne idan ganin Allah idan da ake ganin Allah da shi ainul shuhudi idan da ake shuhudin zatin Allah da shi wanda idan da bai zama annabi ba bane ga Allah shi ne su bai kullun suka ji malaman zai ga ce ba ganin Allah ba me dalili ce la tudrukul afdal ko idrukul afdal ko wannan ibul khabir sai wani su yi ce Allah sarki ai ba mu bane muka gani shine ya ga mu a cikin ganin mu muka gani ko kun magana la tudrukul afdal idan ya ba sai ya tsatsa ba amma wa huwa yudrukul afdal shi yana iya rizkar idanu in Allah yana so ka ganshi shi zai rizki idan ka ba idan ka bane zai rizke shi ka ji ko saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah duk wanda idan sa ya zama annabi to sai shi ma ya ga Allah saboda haka masu ganin Allah annabi ne ya zama idanu su shi ne hirabul wujudi ma'anar shi makani ta abudiha wato wurin da halitta suke bauta wa Allah to annabi shi ne wurin اللهم صل على من روحه مهراب الارواح والملائكه والكون شو يا شافع انك مهراب الوجود ووجهها وانك باب الوصل للمتحقق نعم منا مرابا مهراب الوجود وانت شيني اذا ده اكي غنين الله دشي اهلا منا لالي منا مرابا بذلك الوجود كوانن ببن مسوين الله وَنَازِلٍ wanda shine mai sauka ina raba kyauta munazzali abin saukarwa da kyaututtuka ya sauka yana raba wato madadi na ijadi kuma aka saukar da shi yana raba madadi na imdadi shine wanazilin munazzali to oje ashe yazo ban ganshi ba الله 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 لا إله إلا الله Baby.
abin sadarwa da Allah ne muwassilin abin sadarwa wakamilin ko muwassilin mai sadarwa wakamilin kuma wanda shine cikakke sinasi a cikin mutane kairi makmali biyayyen duwan abin cikawa Allah shine cikakke kaga dana ta wani mutum bai cika dari ba ko to Allah ya cika duwan Ahlan bihi muna lali muna maraba muna koyoyo da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min majidin daga annabi wanda yake mai girma muhammadin abin girmamawa wa hamidin yawan godiya ga Allah muhammadin abin gode wa aikinsa shi ya gode wa Allah mun kuma mu gode masa wa wajidin wanda yake makadaici wajidin wanda yake makadaici wa mujidin kuma abun kadaitawa wajidin makadaici wa mujidi abun kadaitawa musawwali wanda Allah yayi masa nima da bai kuma ba wato wajidin manzo Allah shine mai bayarwa wa mujidi shine aka samar aka bamu wa khawwali wanda Allah ya masa ni'imar da bai hukuma ba ahlan bihi muna maraba muna koyoyo muna barka da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai abidin daga annabi wanda yake mai bautar Allah na farko mujahidin qul in kana lirrahmani walad kana awwalul abidin Mujahidin wanda shine mai yaki saboda daukaka addinin Allah ya yi annabi jahidul munafiqina ya yi annabi jahidul kufara wal munafiqina wa gamis alayhi wa shahidin wanda shine mai shaida akan kowa qatil kulli anidin wa shina dika ala haula shahida kware kuwa ana da za a yi shida kowa ya shida a shida kai annabi shine zuzuwa kowa shida sallallahu alaihi wasallam na qatil kulli anidin wanda shine makashin duk wani mai jayayya anidin
makashin duk wani mai jayayya mahamayan jali lilhaqi na'am lilhaqi kulli anidin lilhaqi na'am makashin duk wani mai jayayya da gaskiya mahamayan jali daga zaran ya bayyana a fagen daga magana ta gani in har annabi ya bayyana to duk wani anidi kashin sa ya bushe ko kuma mahamayan jali daga zaran ya zara takobi shike ahlan bihi muna lalle muna maraba muna koyoyo da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ija'ana lokacin da yazo mana manzo minna daga jinti irin mu da kajja'akum rasulun min anfusikum bidaf'i ma lana me shi yace fa minna atana mursalan awara wato to bidat imalana yana mai tunkuɗe abin da muke dauke da shi na kazaman dabi'u na'am min mu'udilin na daga cututtuka kansa ana waɗanda suka bakanta rayuwar mu malan nazirbai da halaye na bautar gumaka bal kai bar ma ni ba wannan ba kullu shay'in duk wani abu da ka sani karami da babba mushkili wanda yake mai rikitarwa annabi ya zo ya raba mu da shi ya rabbana ya ubangijin mu salli ala sarira ala nuril ilahi abata haccan ubangiji kajja'akum minallahi nurul almu'tala wanda ke abin daukawa man khassahu alhaqu wanda ubangijin gaskiya khassahu yake bance shi ala alhaqu ala ubangiji wanda ke madaukaki khassahu yake bance shi bil bilmuhkamil munazzali da hukunci wanda yake abin saukarwa shine alqur'ani salli ala ya allah ka kara tsira man umaru abisa wanda sayyidina umar ibn al-khattabi lam yadrini bi sanjiba ba ma umar kawai ba sauran sahabbai baki dayan su ba su san shi ba wannan yana nuni zuwa maganar koyon sulkarni wanda manzo allah ya ga sayyidina umar ya ga sahabbai kai ga su bar shi kuma idan sun gan shi su nemi yi musu istighfari ko yi musu addu'a sayyidina abubakar ya rasu ba su addu'a zamanin sayyidina umar da sayyidina ali suka hadu sayyidina ali ya ce wa uwaisu wannan shine khalifan manzon Allah a yau sayyidina umar ya ce wannan shine kofar ilimin manzon Allah shine sirkinsa shine kaninsa sai waisu kan ya dago ya kalle su sai ya ce musu lam tara ya nan rasulillahi illa jillu ai mu ku taba ganin annabi ba mu taba ganin shi ba ware ku me yasa inuwarsa kuka gani ba shi bane kai halifa inuwarsa ne kai kuma sirikin inuwarsa ne amma ba haƙiƙarsa ba haƙiƙarsa ya ji ku jami'ul kauni alhamdi kauni min khairil alami muhammadin siwa zilihi mahi zilali musakifa sallallahu alaihi wa sallam shine shoke cewa mari ba a taba gani ba min khairil alani daga biyayyen talikai muhammadin abin yabo sama da kasa siwa zilihi sai dai inuwarsa mahi zilali mai shafi dukkan inuwoyi musakifa mai miƙar da duk wata karkacewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kan wannan ne ubangiji ke baki alamtara ya rabbika kai babbar zilla kai yanzu baka gani ba yadda ubangijinka ya shimfiɗa inuwa sai shi wuce a aitu wa kan matar ma yin zilla shi na yin alamtara ya rabbika kai babbar zilla ya ce a aitu وقد مد المهيمن ذله يصلي على عبد على الجار والنجوى
a hadisi wanda Allah ce la ya albuni hakikatan gairu rabbi shi wace muhammadu lam ya alku gairu ilalihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi alhaq wa huwa munakkar mudal samustirri la ya'lamu bi qudsihi saboda ba wai dinna murbani gargajiya ce salli ala man umar lam yadrihi ka jawo ai umar wani kowa bane san shi wannan ba umar kawai yake magana nan an ka maka babban mutum wannan an fade shi to kowa ya shiga shi Allah ka kara tsira bisa wanda sai na umar dan khaddabi lam yadrihi bi san hakikanin sa ba waswaru kaga cukkunan halitta min nurihi an halicce su ne daga hasken sa ana min nurillahi wal mu'minuna min nuri waswaru kaga surorin alqur'ani gaba daya madallahu aidiya buni a gare shi min alali daga ubangiji wanda yake madaukakin sarki alaikuwa wa bajja'a bi dhikri alhakimi sana'uhu min allahi natluhu ila yawmi yunfakhu salli ya Allah ka kara tsira alaman abisa wanda amlaku rabbin malaikun ubangiji sajada suka yi sujada linurihi ga hakkansa da suka gani a cikin adamu iz basura lokacin da suka hango shi suka gano shi suka zakulo shi sai suka yi adamu sujada amma ba da shi suke ba eh kwarai kuwa wai kana rabbuka lil malaikati tijibu li adamu fasajadu linurihi baraki sallallahu alaihi wa alihi sallama wai adamu ne ga malaiku suna tsayuwa sau sau suna kallon shi ha shi yawo wani ji wannan malaiku su ba su da ake sai kallon ku ji biyar ku kuma sai inda da biyu suna bina su kula miki sai Allah ya ce adamu ya hakuri ba da kai suke ba aski na ne masoyi na shi ne a cikin jikin ka shi suke kallon da a bayan ku ne je to dawo da su goshi na su fuskance ni kaji yadda mun to daga Allah kai tsira da aminci bisa wanda malaikun ubangiji suka yi sujada ga askanta lokacin da suka hango shi a cikin Adam alayhis salam is basura ayatu lokacin da suka hango ayoyinsa hukimat wato kyautatattu fil azali tun azal salli ya Allah ka kara tsira da aminci alal isnaini abusa abun biyantawa alal isnaini abusa ne biyun samuwa abusa ne biyun samuwa Allah shine farkon samuwa bai da farko bai da ƙarshe Allah shine na biyun samuwa Allah shine al-wujudul awwal Allah shine al-wujudus sani ramzati kulli ithnain wanda shine ishara ko nunin duk wani abu guda biyu da abin da kaje an ce guda biyu abin yana so ya tana maka Allah ne kawai ba wani abu guda biyu ba wani abu da biyu ba Allah ba ba wani abu guda ɗaya ba Allah ba wani abu guda biyu ba Allah sallallahu alaihi wasallam wasiruhu ajko duk abin da aka ce guda ɗaya Allah ake so ka tuna in aka ce guda biyu annaba ke so ka tuna ina ka ce guda uku wali yake so ka tuna ina ka ce maka hudu abdullahi yake so ka tuna to haka yake ina ka ce maka biyar to shine kuma wanda zai bayyana da su wanda zai dinga yin bayani akan su yi maka bayani akan daya yi bayani akan biyu yi bayani akan uku yi bayani akan hudu kuma a fahimta a gane shi kuma shi ne biyar to aka yi to Allah kai salati abusa na biyun samuwa wasiruhu ramzati kulli sinayin wanda shi ne ramzin kowane biyu wasiruhu asirinsa isnayin yana tafiya ne a cikin biyu biyu wazaka kaga wannan biyu biyu sirrul azal wani asiri ne na azal wato Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mai yadda ya ci amin an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar litinin an aiko shi ranar litinin
ya fita daga Makka yayi hijira ranar Litinin ya shiga Madina ranar Litinin Allah ta'ala ya bashi ikon daga Hajarul Aswadi ranar Litinin ya bude Makka fito Makka ta ranar Litinin Suratul Ma'ida ta sako masa ranar Litinin an yi Isra'i da shi daren Litinin ya fara rashin lafiyan komawa ga Allah ranar Litinin ya yi wa baji ya koma ga Allah ranar Litinin shi Litinin ana kiran shi ta al-Istifati yawmul Isnayn shine ta al-Istifati yawmul Ahadi shine ta al-Istifati shine ma'ana saboda kuma Allah sallallahu alaihi wasallama ramzan sabaki dai a cikin Litinin ne asirin ta a cikin Litinin wannan Litinin sirrun azariyun salli ya Allah ka kara tsira da aminci alal bashiri arsa annabi wanda ke mai albishir ga Allah atullahi da shiga aljanna ina atan nabiri yazo an naziri yana da gargadi da alima atullahi da shiga gidan wutar lafiya bi kadrihi Allah ka yi wannan salati da gurgudan matsayin sa mai girma na'am albishirin sa wanda yake mai girma wal tudiri ya Allah ka bani mu'ammali dukkan abinda nake nema nake bukata albarkar wannan salati amin salli ya Allah ka kara tsira da aminci ala mahmudin amsa annabi wanda yake abun godewa makami sallallahu alaihi wasallam muhammadin abin yabo sama da kasa zuljudi mabocin baiwa wa man ba'ish shuhudi mabukkan shuhudi wa aini sirri wanda shine hakikanin asiri yanjani yake yayi duhu ونسلنا وآلنا رزقنا
ciyar da dukiyarsa hakan da gaske hore to an haramta masajihi wato an haramta jikinsa daga shafar wuta madarin hore an haramta jikinsa masajihi daga shafar wuta mutarin wanda take mai horuwa bifadli rabbin da fadalar ubangiji mujzili wanda yake mai gwaka kyauta salli ya Allah ka kara tsira ala man abasa wanda man hadara maulidahu wanda ya halarci wato kaga sahabban manzo Allah bi sun yi magana sayyidina abubakar siddiq Allah ya kara mai yarda na cewa man ambaka dirhaman ala qira'ati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fi jannati duk wanda ana maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo naira 50 naira 100 ka naira 10 naira 20 naira 50 naira 100 tun daga 10 in ka bayar sai na Abubakar Siddiq ya ce ranar kiyama zaka zama aboki na aljanna ba wai ka shine maulidi ba kaga za a yi ka dauko wani abu ka bayar to wannan dirhamin din da ka bayar zai sa ka zama kai aboki na ne aljanna saboda ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sannan sayyidina Umar Allah ya kara mai yarda ya ce man azama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallama faqad ahya al-islam duk wanda ya girmama maulidan annabi hakika ya raye musulunci kaga ne ko shi sabah a zo ne maulidi kare da suru ko ka zo ne maulidi tukun ko ka zo da singileti ko ka jeran wando ko t-shirt aka girmama wanda ake maulidin da shi kai kwalliya sosai kamar ranar auren ka ko fiye da ranar auren ka ajibu
kai kwalliya sosai ka shafa turare ka zo ka zauna ka dinka salati kar ka zauna ka dinka surutu a wurin maulidi ba a surutu saboda girmama maulidi aka ce ai ba hayaniya ba ya ce ne mahama zikir wato Allah ka kara tsira a bisa wanda man hadar maulidahu duk wanda ya halarci maulidinsa mahama zikir a duk inda ake karanta maulidin ba wai sai garinsu kawai ba ba sai a gidansu kawai ba duk mutum da yake halarta duk inda ake yin maulidi ya kunu to ba zai kasance mislaman sabar kamar kwatankwacin wanda ya yi haƙuri biyawun badarun masarari a kan yakin badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya girmama maulidi har ta kai duk inda za a yi maulidi yana bin maulidin yana zuwa gari ƙasa to Allah tabaraka wataala zai bashi kamar ladan wanda ya halarci yakin badar wannan magana sayyidina Usman ne Allah ya kara mai yarda cewa man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam fa ka'anna ma shahida ghazwat badr wa uhud duk wanda ya ciyar da dukiyarsa ko dirhaminsa saboda girmama maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya halarci yakin badar da yakin hunain an gane ko sannan sayyidina Ali karrama Allah wajhahu warja Allahu ta'ala amin yace man azama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qira'atihi la yakhruju min ad-dunya illa bil iman wa yadkhulu al-jannata bi ghairi hisab duk mutumin da ya girmama maulidi wani har saboda ganin girman mai maulidin ya zauna ya faɗi wani abu ya karanta wani abu to ba zai bar duniya ba sai da imani sannan kuma zai shiga aljanna ba da hisabi ba saboda mai girmama maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake mai kyau na'am wa kullu man jada bi shay'in duk wanda ya bada kyautar wani abu ko da kankani li maulidil muhtari saboda raya daren haihuwar Annabi abin zari ai karamatan wato yayi haka ne saboda girmamawa li khairi hayy saboda fiyayyen duk wani mutum rayayye da rajacce fa innahu to wannan mutum da ya ga kamatance kamar wanda ya jibinci maulidin ne gaba daya in ana maulidi ka lokaci ga 50 dinar ne ma to za a baka da ka ba kai ka shirya maulidi to shi kuma wanda ya shirya maulidin yaya kenan a gaban magana ya rabbana ya ubangijinmu faghfir lana kai gafara a gare mu wal ta'fu anna fa kwaci ba ali amin wal ta'fu anna kuma kai abuwa a gare mu amin waqina kuma ka kiyaye mu amin wa tatakabbal sa'ayana sannan kuma ka karbi dawainiyar mu amin bijaya hadha al akmali domin albarmar wannan annabi wanda yake mafi cika wal tahdina ya Allah ka shiryar da mu amin wa hadina kuma ka shiryar da wadanda suka yi riko da mu amin wa hadina yawa shi ne man wal tahdina ka shiryar da mu wa hadina ka shiryar da wadanda suka yi riko da mu amin wa najina kuma ka kiyaye mu amin wa raqina ka hawhawar da mu amin wa naslana ka hore ayyan mu وآلنا الذي يعلم امين وصابنا صابن من المهاجرين وابوكم امين ومن ولي دون ولي كسب امين والتكفي يا الله كيسر عنا والتكفي عنا يا الله كيسر منا امين الكلفة دون وتوحدا امين وللجنا كجبن تامنا وداتا امين والتهفا كبام الأربع امين ونيرن الصوفا كما حقك تقدم وندا ذا بام اهنن دامن امين يوم اشتداد الوجل رانر دبرجتي دي تننت امين وارزق لنا العلوم يا الله كارلو تامو ده تاري علمي نا ظاهري ده نباطي امين وتودن الفهوما وتودن الفهوما كما ka arzuta mu wato kai mana baiwa
da samun fahimta da yawa zaka samu tumbari amma bai da fahimta Allah baraka ba mu tarin ilimi sannan ka cusa mana fahimtar ilimi amin kare zama muna da ilimi amma ban fahimci ilimi Wakshif lana al-guyuma wakshif lana kuma ya Allah ka yaye mana al-guyuma dukkan gizagizai na hijabai amin bijal khairu mursali dan albarmar fiyayyan manzanni sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbana ya ubangijin mu wasalliyan ka kare tsira da aminci ala rasuli abisa wanda wato wannan babban manzo hibbina wanda yake masoyi mu wa sahbihi da sahabbansa wa wandana da kuma wanda suka kusance shi da jini wato iyalan gidansa wa kullu qafin da duk wanda yake koyi amsali wato wanda yake riko da tabarkin sa na musulunci wakshif ya Allah ka yayi Al-Hijab duk wani shamaki da hijabi ni Barahama ga Barahama Abdullahi wa najihi maka kiyaye shi min al-ikab daga kowace irin wato azaba daga kowace irin azaba wa talauci azabar kaskanci azabar makiya azaba kowace iri ka kiyaye shi wa malahu kuma ka kiyaye abinda ka bashi ina sahab na daga almajirai miliyoyi bil kamil al mukammali bil kamil saboda alfarmar cikakke al mukammali wanda yake abin cikawa baka shamna an ka gida aka ba masaukar yau mahdid ya barahu aka kada da yanki dari azi ya rabbi ya rabbu ya rabbu ya samadu amin wa ummu qisan lana ya wahib al ahad ya barru ya witru ya ayyul muradi ajal amin ya man la lahu shabun kala wala walad ajis ubaydan wa harish karbahu abadan ya man la shadiya la waqan wala ibn amin antal jiyas li kulli khaifin wa jal ya rabbu ya haqqu ya man la lahu ditu farish li ummati khairul khalqi rabbuhum wa la ilaha illa huwa rabbuhum wa la aqad kul mustafa al mustafa al muqtar bainna muhammadun ta'ala wa ashabi ahmad صلي وسلم على خير الورى سيدنا محمد الاليا ثابت سلام اللهم صل على سيدنا محمد الفاشي المعبي والخاتم الماطر ناس الحق لا والهادي الى صراطك المستقيم على اليا قدر الجليل العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين